Innalillahi wa inna ilahirraji'un. Innalillahi wa inna ilahirraji'un. Allah ya yi wa fitaccen jarumar masana'antar Kannywood rasuwa, Saratu gidado Daso. Jarumar masana'antar Kannywood din Saratu gidado Daso ta rasu ne a yau Talata. Wani makusantin jaruma Saratu gidado Daso a wata zantawa da aka yi da shi da gidan rediyon Aminci Rediyo ya tabbatar da gidan rediyon Aminci Rediyo cewa jaruma Saratu gidado lafiyar ta kalau, babu wani ciwo da yake damunta, sannan kuma ba hazari ta ba, sa'i ne kawai yayi, domin kuwa a jiya ma jaruma Saratu gidado Daso lafiyar ta kalau da ita ma aka yi shan ruwa. Jaruma Saratu gidado Daso kwananta ne dai kawai ya kare, amma lafiyar ta kalau kuma babu ta da wani ciwo na musamman da yake damunta. To dama dai mun sani dukkanin musulmai ya san cewa dukkanin rai sai ya ɗanɗani ɗacin mutuwa. Kullu nafsin za'iqatul maut. Dukkanin mai rai mamaci ne, kowa jiran tasa kawai yake. Ubangiji